shi ne ai. Kuma wakilin shugaban jam'iyya ya kamata ka saurare ni sosai. Ka gane ina wannan. Ina fa kokari. Fassan nan ma fa da nace abu gofa ina fa sanan nace abu gota da yawa. Saboda ni na tabbata da cewa in Allah da kaga ban lashe zaben nan ba wala ba a saka ni bane. Kuma babu abin da zai sa a wannan dina. Tunda ka yi min alƙawari insha Allah zan haɗu da shugaban jam'iyya. Kada ku liƙa unguwar gabas. Kada a sa ta unguwa. Ba za ni kan zan unguwar gabas ba wallahi. Ka ga fa mu fa muna da mutane a hannunmu. Wannan gaskiya. Ɗayan ma ya kawo dai kuɗin gonarsa. Ina gaisuwa shugaban jam'iyya. Zan kira ka bayan minti 15. Ni ne. Ban gane kai ne. Malam Garba. Malam Garba. Wai shugaban jam'iyya ai isan da ni ko? To yaya ba ka gama ka'idojin komai ba ka ce shugaban jam'iyya ya san da kai. Yanzu magana fassa da muka yi. Yaya za a samu kuɗin fasta da kuɗin madara? Wato wakilin shugaban jam'iyya mun yi magana nan da kai na gaya ma akwai wasu 'yan kuɗaɗe na masu ƙarfin gaske da za su shigo kuma kuɗaɗen nan suna shigowa in sha maka Allah babu abin da ya rage da zan yi illa a zo a yi fasta a zo a manne ta a gari ko ina da ina a rinka na wuce ana daga min hannu. To abin da nake so da kai yanzu kaga kada mu je mu kai ka majalisa ka zo akwai taken Najeriya ka iya? Taken Najeriya. Taken Najeriya. Ƙwarai kuwa. Shi ne abin farko da yasa nake son a samu wasu shahararru. Kiran ka suke. Ba zan daga ba. Mutane ne. Wannan manoma ne na ƙauye. To ai. Wallahi ba zan ɗauka ba. Kai Allah ko ya taimake ka. Kai da noma sai dai ka ji yau wani ajalin talaka. Sai ka ce yau ne muka kaddamar da ba da taki a garin gabas. Wato abin da yake faruwa. Babban abin da ifi damuna shine wannan taken Najeriya wallahi ban iya shi ba. So nake dama Allah ya ban sa'a da nasara a samu mutane akalla mutum 4 sani da su a daki mai sati 2 in samu a taken Najeriya nan da wani abu saboda ni karshen na furkewa. Kaga yanzu kai kake son mulkin ba shi yake son ka ba. To wakilin shugaban jam'iyya mutum nawa ne akan kujerar nan wanda su ne suke son mulkin ba kaunar su. To jikinka zai gaya ma. Su ma jikinsu iya gaya mu. To jikinka zai gaya ma. Wanda kama jikinsa zai gaya ma. Ai abin da yasa wakilin shugaban jam'iyya ni fa ba na son fa sai na je majalisar nan fa ta tarayya ka ba kira nin kashe waya. Kada ka kashe. Kar mi haka da kai. Abin da yasa ni nake so yanzu in karba abin da zan karba ko da ka je ka kashe waya tsakaninka da talaka. Ai akwai mu'amala tsakanin da kai ba zan kashe ma waya. To ai in ka kashe mu waya ma ai ta niwa za ta zagayo waye manoma ne. To kaga yanzu abin da nake so da kai manoma ne yanzu abin da nake so da kai mu samu mu tafi ka fuskanta amma ka tabbatar dan kukan nan da ake yi in an tara mutane ka iya shi. Ai ni kaina ina ta son kwari. Yawwa in kwari yadda an tara mutane. Yawwa su tausaya mun. To yanzu abin da zamu da kai zan kai ka ofishin jam'iyya amma duk wanda ya maka magana kada ka amsa masa. Shugaban jam'iyya yana can? Ba za a gan shi ba yau. Ai baka cika ka'idoji ba. Shine ai. Ya kamata fa igan ne. Kaga nan fa akwai wanda ya sai da gonarsa akwai wanda ya sai da gidansa na gado. Kai ni fa kan takarar na fa sai in sai da alitini. To ai abin yali na alitini hen jibga ta kasuwa. Allah sai jibga alitini a kasuwa. To ai kai na fa dauki harkar nan fa da gaske fa. Kai ba za ka gane ba.